maganar wani malami ya ce sai ya yi tafsiri ko sai ya yi tarawi, to ina kira ga kowane malami na da kare kayan a kawo yau. Na san malamai da yawa suna hawan mumbare su suna faɗin ra'ayinsu game da abin da gwamnati ke yi. Akwai wani malami ma da ya samu labari ya hau mumbari ya ce ni kafin zaɓe ni mashayin giya ne, kuma billahi la ilaha illallah ban taɓa shan giya ba da rayuwata, amma ban ce a je a kama shi ba, ni bashi da Allah. Akwai yara masu hawan social media suna ɓaci na, ban taɓa cewa a kama kowa ba, kuma ban da ne in ce a kama kowa. Amma wannan dokat duk wanda ya ce ba zai bi ta ba, wallahi sai da ƙarin mai ƙari. So ina kira ga wani ba Allah kowaye ya girmama kanshi, ya girmama al'ummar Sokoto, ji tausan magoya bayanai waɗanda ba su fahimci abin da yake ciki ba shi, na cewa yana son ya ɗora su ga gurguwar shawara. Ya ji tsoron Allah kuma musamman ya kauce ma wannan abin da ake ganin zai zama muna matsala. In bai yi bayan abin da a tsoron shi, to mu ko da mu da shi na. Saboda magana taka birki ko birkin ma ba a sa ba ma birkin kiɗa shi za mu yi wuce da shi.